gida abba gida gida abba gida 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 da wajen gida gida dada gida gida dadi gida gida ya kai gida ai babu rabon kuda an daina hada-hada a dogon ja gida kai ma ka matso kusa gana abba gida gida nutsuwar matan gida kwanciyar ran mai gida ilimin yayan gida kasuwancin yan gida tallafi a gida gida toshe gada gada waje da cikin gida sabon gwamnan Kano abba ne sabon Ibrahim ne Ibrahim tambayi dan uwan sabon sarki sabon sarkin Kano na Sunusi Lamido mutumin abu ne abba gida gida kwankwasa ko ogan abu ne da Abdullahi Laja Nadija masu hujja na rab Idris dan kawu kuma zana ta murna saboda abba gida gida na kane hayye na kane hayya sama hay abba gida gida abu ne